da babu a mamman da babu gambo coronavirus ka daura hannunka dan da tula ka daura hannunka dambe yan dambe muna so mu ga dole ka ji magana kungiya ka ji magana mutane kowaye idan aka maka magana ka ci to gambo coronavirus ka daura hannunka dan da tura da ranar ana son damban ku buga da ku samu rabin Allah dan damban dole a wannan zance ya ce ku bashi ko dan banga na ba ina wace dan banga ka zauna lafiya yawa auraren shatan gida dan banga ba sai kowa zai wani ya yi kama kullum shi kadai ne ba komai jikinsa amma ka zo ka ba da kamannin shi a baka abinka ga yanan hannuna in baka zo ba in baka tashi nan za mu sake shi ko dindin da can saboda ba mu tafiya da shi duk abin da aka samu aka yadda da cinta aka kawo to ga dan bana Alhaji Isa barka da shigo yawwa to ku amarya daga nan ni ne ango duk wanda ya san ya zai ka san ya ka zuba kuri ba daro aka ba daga abba da malam wannan ba kama wato ya ga ki muku makara ba wani kace kace bai ka bari a hada idan mun ko ba zo da ni ka fundin da abba ba gobe ne sile kuda ku dora hannunka sile kuda ka daura hannunka abba ka daura hannunka shagon bc shagon lorin musu to badari in ba su ga karba su ku da ba su dora hannunka dan da ku dora hannunka Hello. Inda ya sha can gidan mu zai tsawa da
dan shata wayan ayo da yi wai kaga shata a gidanmu shatan gidanmu ko shata ya ta haya ce da sabuto na kashi shata za shi waka an gaba tula muna da alƙawari tsakanina da kai idan ka buge min coronavirus wallahi zan cika alƙawarin nan yau kai ko coronavirus ka ci bura uban ɗan daba in baka kuɗi a'a to wani zan bada shi na sai na hudu shegen arewa sai kudawa da abban roge ku ne next dambe garkuwancin da yau shafon alikarin bello dogon magaji dogon alika kurana daba Poroje hasa kwa baba te. Yawa, anu kasa. La ilaha illallah wa ana aure shahada. Kodin na ji dan da tula. Kodin na ji dan da tula. Kodin na ji dan da tula. Corona. Babu daɗi guda da gishiri ɗan daba corona ba zuciya na coronavirus. Daniel Yera and Abendia had a news and Abodema Alagao, Galadima, and Galadima. That's a buyer. Yeah, and Alagari. Kai na bada yayi ka bada kudin mu abin mutum da yayi ka auki ina bada yayi ga dabban nan da yin dawo kowa ta idonsa dabban yi tuni da wannan shi ne da ga su nan da su ne tsakiya ga ciyaman nan ya zo da hadu a koma ba ko kuwa
wai abin nan ko da hannu da fito na mai rami a yanayin shi kai gobe za a gina ko da za mu tuwa waɗannan yara da kun ka gani su ne a fico kudu da fico arewa don Allah ku ba yaran da kuɗi an daɗe ba a yi dan da guda za a iri ne tsakanin shagon ali da garkwancin da iri ne za a yi kai wallahi ya ci ali kanin bello ɗaya ya ci ali kanin bello biyu ya ci ali kanin bello uku ya ci ali kanin bello hudu wallahi shege sarki ne to shi ke wallahi no nonsense no nonsense to mai bulala garkon shagon alabu mai bulala garkon ganin ta no delay ba zo da ta kasa ake la ilaha illallah ya kulle kai ne wurin tsoro ba zo da ta kasa ni ka la ilaha illallah dan ban ga kisa sai wallahi mutane ta ka gani kana kwanci ai ba ana bugun huska kuna bugun bai Allah shi ya san bai ko a sha ba ga na Aisha yana kallon mu ga na Aisha yana kallon mu Allah ga da ta anin da abu ne to COVID-19 ka yi haƙuri ɗan buci ka yi dambe da COVID-19 ta hana corona yawa a yi dambe ya yi da kama shi wallahi ne ya ma wallahi sai da wani ya ce ko ya saya mana ne shi ya kula na waka ke ba na ba da yau na da ma kaka ba shi dama sai a mutum din ya to ka tawo na gode a sai a ya to gona sai
akwai wani shege an ta shi babu wani shege garkuwar cikin mai tabariya yana da kyau kaso mai ƙarfi ina together we are together garkuwar cikin kai su bayaba garkuncin da arewa ka so ne ko kudu a yau da kudu yayi arewa yayi don haka gobe da kudu zai to garkuncin da dogon shari wannan dambe an dade ana nema ne lafa kaga takin dambe ko kowa ya shirya wallahi a ta hisan Madan Bankando a cikin dambayan kallaye ban ji ba tara bace da kai da Musa sarki garin Musa da shagon Ali Kalan shagon Ali Kalan Bello shine baki daga gaya arewa garkuwancin da shine wani daga gaya gurmata so gurmata versus arewa. Ladies and gentlemen, one of the remarkable history that has never happened in the history of Gandhi. At the Treasury complex, witnessing the event, where the Gonchilo emerged was Shago Ali Karim. So, in Allah Bashisa'a, he made a history. In Kabuyashi, you added an history because you are already with the history. You are a history of your own. In Kabuyashi, no stress for you to continue. The young talent is waiting for you. It's watching you in every angle, in every capacity, in every address you can think of. No mercy, no way out. Kakabashi. You see him coming, defend yourself, Shaban. You're in the area. You're in the area. Kakabashi, Kakabashi, no space, no space. Say anyone. Yeah.